wani wallahi yana da jari ya kai biliyan guda amma wallahi ya fi ka tsoron talauci. Da gaske ne, wani jarinsa ya kai biliyan guda a hannunsa amma tsoron talaucewa da yake yi wallahi ya fi ka kai da baka da 100,000. ai Allah ne fada a shaidanu ya idukumul fakara, shaidan yana razana ku, yana muku alkawari fa karfa ku talauce. To wannan abun kana cikinsa sai ka ji itatuwa a kanka. Shikenan a shaitanu ya idukumul fakara wa ya'murukum bil fasha, yana umurtanku da alfasha. In abu kuma saba ma Allah ne, in abu saba ma Allah ne bai jin nauyi. Mai hali ne yana da hali, yanzu ya tura ma wata karuwarsa miliyan 2-3 ba komi ba ne.